Assalamu alaikum ɗaukar fansar macijiya kashi na 13. Haira a rikice ta shigo gidan tana wage-wage. A bayan Ami ta ɓuya tana hawaye. Ko sallama bai yi ba ya shigo a fusace. Yadda suka yi zuru suna kallonsa da mamaki a fuskarsu. Ƙarara ba wanda ya iya yi magana a cikinsu. Ki zo nan kafin na zo inda kike. Shiru ta yi tana sake maƙewa a bayan Ami. A fusace ya yo kanta Ami ta dakatar da shi. Anya kuwa Farid kana da ido kuwa? A ce yarinya har bayan uwarta za ka biyo ta? Gaskiya ka canja, tukunna ma me ta maka? A ce wai yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta yi haka? Haka wancan karon ta tada ciwon ƙarya a maganar ta wuce a haka. Amma yanzu ko uwar ciwo za ta tayar ƙarya take wallahi sai na ɓalla ta. Zuru suka mai da ido tsabar mamaki. Sun sake hotunan aka yi ko me? Me kake nufi ne Fariƙu? Ami ta tambaya tana sake kallon Farik da yake cika yake batsewa. Fuskarsa har ta yi ja tsabar masifa. Miƙa mata wayan sai yayi karɓa ta tana dubawa ras gabanta ya faɗi. Ba su ankara ba sai Ami suka gani a ƙasa tsabar razana ƙafanta ya ƙi ɗaukanta. Da sauri suka yo kanta ciki har da Hairat. Amma ta dakatar da ita. Kar ki kuskura ki zo inda nake. Kar na buɗe ido na ganki a nan. In ba haka ba sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Cak da tsaya. Baki buɗe hawaye na bin fuskarta. Wani irin tsawa ya Farik ya mata sai da ta razana. Baki ji me ta ce ba ne? Ko sai na tattaka ki a nan? Ba ƙaramin razana ta yi ba sai da ta kusa faɗuwa ta dafa bango. Jikinta a sanye ta haura sama kai tsaye ɗakinta ta nufa. A bakin ƙofar ta baje don ko taku ɗaya ba za ta iya ba. Kuka take son yi amma ina idonta ya bushe. Miƙewa ta nufi dressing mirror tana wani irin huci kamar kumurci. Idonta ya yi girin sosai fatanta ya yi dabbare-dabbare kamar na maciji. Abin kan dressing mirror ta soma warwatsarwa tana wani irin ihu. Hannunta ta sa tana dukan mirror gaba ɗaya ta yayyanka jini na zuba. A ruɗe Umma Hanan ta yo ɗakin amma ta tadda a rufe. Ta soma ƙwanƙwasa ƙofar amma ko kula ta bata yi ba. In banda ƙarar fashewar gilas ba abin da kake ji sai gunjinta. Duk wata nutsuwar sa Zilin ya rasa ta gaba ɗaya. Magana Salim yake yi son yi amma yana tsoro. Gashi sai kiransa ake. Janar wanda yake kai yake. Ganin ba mafita ya sa ya dake ya ce mai. Yallaɓai Janar Kalai yana kiranka. Ba tare da ya ce mai komai ba ya miƙa mai hannu alaman ya basa. Jiki na rawa ya miƙa mai ya karɓa. Yana ƙara wayan a kunnensa. A yau ba sai gobe ba ka baro Najeriya ka taho Jakarta. Ko ufan bai ce ba har Janar Kalai ya kashe wayan. Dama ya san ba zai yi magana ba. Sauke wayan yana kallon Salim. Je ka haɗa mana kayanmu. Yana faɗan haka ya shiru kamar baya falon. Ɗaki Salim ya yi don shirya kayan. Jakarta. Kansa sunkuye har suka gama maganganunsu bai ce ufan ba. Hakan ya fusata mataimakin General Kamis ya haiko masa. Dama yana jin haushinsa ba na wasa ba. In banda iskanci ana magana ka wani sun koyar da kai kamar mumini. Alhali sai baɗalanka kake yi da yaren mutane. Shin ka ma san waye kai kuwa? Marshal ne kai fa na ƙasa da ƙasa idan kowane kawuntiri a kanka yake. Sauke ka aka ce a yi ka tsaya ka yi magana kana wani ƙunshe baki. Bindigar jikinsu ya ajiye musu akan tebul da ƙarfi. Sai da suka kalle sa gaba ɗayansu baki ɗaya. Kafin ya ajiye takarda. Gashi na ajiye aikin da ke kaina. Kun wani sa ni ga a gaba sai ka ce ɗanku kuna tambaya ta yadda ranku ya so. Ku bar ni na ji da abin da ke damuna amma kun tsiye ni. Ba wanda bai sha jinin jikinsa ba. Yadda yake magana kaɗai zai nuna maka fushinsa a fili. Kamis ya buɗi baki zai yi magana Janar ya dakatar da shi. Ko ta kansa bai fice. Abinsa kuma sauki bai koma ba ya wuce iyafot. A gurguje. Sosai Salim ya sha jinin jikinsa yadda jikin ogan nasa ke bari tsabar ɓacin rai. Kai na fada. Shi ne abin da ya iya cewa ya nufi hanyar fita. Amma yallaɓai a yadda ya juyo kaɗai ya sa shi yin shiru. Me? Cikin ina ya soma magana. Dama akan maganar nan ne. Ina ji. Yanzu ranka a ɓace yake. Ba ka fahimce ni ba. Ka bari za mu yi magana da dare. Kawai. Ina wasa da kai? Ya jefa masa tambayar kansa ya girgiza. To oya ina jin ka. Mu koma ciki yallaɓai. Bai mai musu ba suka koma ya zauna shi ma haka Salim. Tun ranar da abin nan ya faru na yi bincike a kai. Ba hannun yarinyar nan. Hasali ma daga masarauta abin ya fito. Masarauta kuma? Wani isasshen ne haka? Sarauniya Nusaiba. Da mamaki yake kallonsa. Ami ita? Ba ƙarya a maganata. Ka fi kowa sani na ba na ƙarya. Iya abin da zan ce maka anan shine ka auri yarinyar nan don ka ƙuntata musu.
Sun yi haka ne don su ɓata maka suna. Tabbas Salim baya mai ƙarya, amma zai yi maganinsu ya san matakin da zai ɗauka.